Jama'a sai sallaya da kofin gilashi mai kyau. Jama'a sai sallaya da kofin gilashi mai kyau. Suna da ƙwari fa, suna da ƙwari. Barka da wani malam, ya kasuwa. Kasuwa alhamdulillah. Me kake so ne? Ni ba ne malam, da Allah yau ni shigo garin ga. Na ji an ce wai kasan gada ya yi ko ina ya iska. To can na kasan da Allah ka yi min kwatance. Dan uwa ka ce yau ka shigo garin ga. Me za ka je kai a kasan gada? Na ji an ce wai can na ya koyi na ya iska. Iskanci ni ka so yan koyo. Wallahi malam haka ban dariya. Yadda kake jin labarin Lagos ba haka take ba, saboda haka zan yi ma wani taimako guda ɗaya. Karfe 7 yayi, na kusa rufe shago. Idan na rufe shago za mu je in baka labarin yadda Lagos yake. Daga nan sai ka san me za ka yi, amma ba wai daga zuwan ka ba ka ce za ka je kasan gada. Ka san su waye da waye a can? To yayi babu damuwa dan uwa, godiya nake. Yawa mutumina, da Allah cikin garin nan ka san wata rumfa da ake ce ma rumfa Emeka. Ni kuwa na san rumfa Emeka. Lokacin da na fara zuwa garin nan, rumfa Emeka ita ce rumfa ta farko da na fara bacci. Na ji an ce wai 500 aka ba su a yanzu a kwanta bisa benci. Ƙwarai ma kuwa, za ka ba da 500 ne ka kwanta a saman benci. Sannan kuma idan ka faɗi shi kenan 500 ɗinka ta bi isa. Ba za ka sake kwanta saman wannan bencin ba, sai ka sake biyan 500. Emeka da kake ganin shi mayan mutum ne, baya bacci. Komai dare ka faɗi kan benci kawai za ka gan shi a gabanka ne, zai ce ka sake biyan wata 500 kafin ka kwanta ko kuma ya fita da kai a waje. Kambura uba lalle ko Emeka ga wallabi da imani. Shi dama haka ya gaba da haya benci da ka haɗu ya ce sai ka sake biyan wata 500. Ai kaɗan ka ji a cikin tarihin Emeka. Shi Emeka da kake gani fa, za ka iya ba shi contract ya halbe ma mutum ka biya shi. In kana son ya kashe mutum ne ko kuma kana son ya halbe mai kafa, ya danganta daga inda kake son ya halbe mai, za ka biya shi. Kambura uba, shi hadda halbe mutum a kai garin ga. Wallahi an ta fara kaɗa, don Allah mu je gida, wallahi kwana ne gaji.